Labarin mafarauci da kura mai wayo. Ga ta nan ku, daga ni Aminu Namu. A wani lokaci a wani ƙaramin gari na ƙasar Hausa, mai kewaye ga wasu ciyayi masu tarin yawa. An san Ɗanjuma da jarumtaka da basira. Mutum ne mai matuƙar ƙarfi da hazaƙa. Yana bin diddigin dabbobin da suke damun ƙauyensu fiye da iyawarsa. Ɗanjuma ya shahara wajen kyautatawa da kuma adalcinsa. Ya kasance yana girmama kowa da kowa. Ɗanjuma yana zaune da matarsa Zainab tare da ɗansu Yusuf. Yusuf ya yabawa mahaifin shi. Yusuf ya yi mafarkin yana so ya zama babban jarumi kamar mahaifinsa. Ɗanjuma wani lokaci yakan ɗaukar Yusuf ya tafi da shi daji domin yawon farauta don koya masa dabarun yanda zai kasance da mugayen cikin daji. Wata rana labari ya bazu a cikin ƙauyen cewa akwai wata kura mai wayo. Tana tada fitinu, sannan kurar ba ƙaramar kura ba ce domin ta bambanta da ragowar kuraye. Kurar tana da bala'in wayo, sannan da daddare take shigowa cikin garin, sai ta kutsa cikin ƙauyen, tana satar dabbobi ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma takan tsorata mutane. Mutanen garin sun tsorata, babu wanda yake fita da daddare saboda tsoron wannan kura. Mutanen garin suna cike da tsoro, suka kirawo taro na gaggawa. Suka ce idan ba su tsaya tsayin daka sun hana wannan kura ba, to za ta ci gaba da yi musu ɓanna a hankali. Mafarauta da yawa sun yi ƙoƙari domin su kama kurar, amma sai ta samu nasarar tserewa. A wajen zaman taron, Ɗanjuma ya tashi tsaye ya ce, "Ni zan kama wannan kurar kuma in kawo zaman lafiya a ƙauyen nan. Amma ba zan yi hakan kai tsaye ba. Zan yi amfani da hikimata da dabarata wajen ganin cewar na kama wannan kura." Mutanen gari suka ji daɗi da maganar Ɗanjuma, domin sun san cewar idan akwai wanda zai kama wannan kura, to ba kowa ba ne face shi ne. Washe gari Ɗanjuma ya yi shirin farauta, ya zare mashi, ya duba tarkonsa, ya haɗa kayan abinci na tsawon kwanaki. Ya ɗauki wata jaka wacce mahaifinsa ya bashi, cike da kayan aiki da abubuwan da za a iya amfani da su cikin mawuyacin hali. Kafin ya tafi sai ya tattauna da ɗansa Yusuf, ya ce, "Ya ɗana, zan je zan kamo kura mai wayo. A lokacin da na tafi, dole ne ka zamo mai taimakon mahaifiyarka. Ka tuna da darussan da na koya maka, ka dinga tunanin abu kafin ka yi aikin." Yusuf ya ɗaga kai ya ce, "Zan yi baba, fata na Allah ya dawo da kai lafiya." Ɗanjuma ya shafa kan Yusuf, ya yi murmushi, ya ce, "Ya ɗana, zan dawo cikin ƙoshin lafiya." Ya shiga cikin dajin, ya yi gwagwarmaya da kuraye, amma sai dai shi ma mutum ne mai matuƙar wayo, amma ya yi alkawarin cewa zai fi ƙarfin halittar kuma ya dawo da zaman lafiya a ƙauyensu. Ɗanjuma ya dinga kutsawa cikin wannan daji, ya dinga amfani da salansa da kuma dabararsa don bin diddigin wannan kura. Bayan wasu sa'o'i da yin bincikensa, sai ya hango wani rami wanda aka ɓoye shi da ciyayi. Ɗanjuma ya ce, "Dole na kiyaye, domin kurar ba za ta kamu cikin sauƙi ba." Ya yi amfani da hikimarsa da kuma dabararsa domin ganin cewar ya aikata abin da zai fito da wannan kuraye daga cikin ramin. Ramin yana da zurfi sosai, amma ya tsaya ya dinga nazarin menene abin da ya kamata ya yi domin bunkuwar waɗannan kuraye daga cikin wannan rami. Ya haɗa ganyaye da bishiyu busassu, ya kunna wuta a gefen ramin, hayaƙi ya dinga turnike cikin ramin. Jin ba da daɗewa ba sai kurar ta yi bunkuwa ta fito daga cikin wannan rami, tana ta tari. Ta yi mamakin ganin Ɗanjuma a tsaye a gabanta, yana kallonta,
amma bata kai hari ba. Ɗanjuma ya tsaya yana kallon kurar a tsanake, ya san da cewar yana buƙatar ɗan lokaci kafin ya kai wa kura hari. Dandanan kura sai ta zuciya ta yi ƙoƙarin ta yi wa Ɗanjuma wayo domin ganin cewar ta kama shi. Ɗanjuma da yake mutum ne mai matuƙar wayo da dabara, sai ya nuna wa kura salon yaƙi da salon dabara irin tasu ta mafarauta, ya watsa mata raga. Kurar ta yi kici-kici ta kasa fita daga wannan ragar, ya kama kura, amma ya san akwai sauran aiki a gaba. Ya san kura akwai wayo, sai ya dage domin ganin cewar ya tsira da wannan kura da ya kama. Suna cikin dajin, sai kura ya ji wahala ya fara magana, ya ce, Ɗanjuma, kai mutum ne mai hankali da kuma sanin ya kamata. Shin za ka iya tafiya da ni daga cikin dajin nan? Na kuɓuta da tarkuna da dama, amma na fuskanci wannan tarko shi ne mai hatsari da wahala. Ɗanjuma ya murmushi ya ce, ba da tarko kaɗai na dogara ba, na dogara da raina da zuciyata, amma ina tabbatar maka da cewar nasara za ta fi ƙarfin wayo. Kuraye dariya, amma da alama akwai rashin nasara a cikin wannan al'amarin. Suna cikin tafiya ɗauke a cikin daji, zaki ya kalli Ɗanjuma ya ce, Ɗanjuma tsaya, ina da magana, idan har ka sake ni, na tabbata ba zan ƙara dawowa ƙauyenku ba, kuma na tafi kenan har abada. Ɗanjuma ya kalli kura, ya san kura yana da wayo, abu ne mai wahala a tare da shi, amma kuma ya yi tunanin cewar a koyaushe komai yakan iya canzawa. Ɗanjuma ya ce, ta yaya za ka ce idan ka tafi ba za ka dawo ba? Ka yi wa ƙauyena da jama'ar ƙauyena mummunan illa. Idan na rabu da kai, me zan je in cewa wato mutanen ƙauyen nawa? Kura ya kalli Ɗanjuma ya ce, na yi alƙawari, idan har ka sake ni, na tafi kenan ba zan sake damun ƙauyenku ba, kuma ba zan ƙara tada hankalin ƙauyenku ba. Na tafi har abada, zan tafi can wani waje in je in samu wuri in zauna inda ake kwanciyar hankali. Ɗanjuma ya ce, ina da damar da zan kawo ƙarshen wannan kurar, amma bari in ba shi lokaci, idan har bai canza ba, to ni ne zan kawo ƙarshen shi. Ɗanjuma ya ce, idan har ka karya min alkawarina, zan nemo ka har inda kake, kuma ba za a ƙara jin ɗuriyarka ba. Ɗanjuma ya kwance ragar da ya ɗaura wa kura, ya saki kura. Kura ya dinga kallon Ɗanjuma da idon basira, ya ce, na gode Ɗanjuma, mutum ne kai mai adalci da kuma gaskiya. Ɗanjuma ya juya ya koma ƙauyensu. Yana zuwa, jama'ar gari suna tsaye suna dakonsa su ga saƙon da zai zo da shi game ga kura da Ɗanjuma. Ya ce musu ya kama kura. Mutanen gari suka dinga murna da nishaɗi cewar ƙauyensu zai dawo cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma daga bisani da suka ji Ɗanjuma ya saki wannan kura, wasu daga ciki suka fara nunkufurci da kumbure-kumbure cewar a kan me Ɗanjuma zai saki wannan kura, ya yi musu ta'addanci da yawa, kuma sannan ya kamata a ce an hukunta shi akan dukkanin abin da ya aikata na ba daidai ba a cikin wannan gari. Na fuskanci yadda kuke ji, amma ya gaya musu cewar mun yi magana da cewar kura ya tafi ba zai ƙara dawowa wannan ƙauyen ba, kuma na yi muku imanin cewar idan har ya dawo to zan yi muku maganin shi, kuma na tabbatar da cewa ba ma zai taɓa dawowa wannan ƙauye ba, ya tafi kenan har abada. Wasu suka yi ta gunaguni, amma mutanen garin sun yarda da Ɗanjuma, sun san mutum ne mai hankali da kuma wayo da dabara. Tun daga wannan lokaci mutanen garin suka koma rayuwar farin ciki da jin daɗi, babu wani tashin hankali a tsakaninsu sai taimakakkan juna. Bayan wani lokaci kura ya cika alkawari bai ƙara dawowa ƙauyen ba. Tun daga wannan lokaci Ɗanjuma ya zama abin yabo da girmamawa a wannan ƙauye. Yusuf ya koyi babban darasi a wajen mahaifinsa da kuma salon abin da bai sani ba. Bayan wasu shekaru Yusuf ya girma ya zama babban mafarauci kamar yadda mahaifinsa yake. Ya tuna da darasan da mahaifinsa yake koya masa tun lokacin da yana ƙarami. Ya zama abin kwatance shi ma a cikin ƙauyensu kamar yadda mahaifinsa ya zama.
ana girmama shi kamar yadda ake girmama mahaifinsa, ya kuma san salon dabarun wato farauta daban-daban kamar yadda mahaifinsa ya sani. Ya yi gado a wajen mahaifinsa. Duka-duka anan na kawo muku ƙarshen wannan littafi na tatsuniya daga ni Aminu Namu, wanda ya saba kawo muku tatsuniyoyi daban-daban waɗanda kuke jin daɗi kuma kuke nishaɗi yara da manya. Ina ƙara tuna muku da danna min subscribe gami da alamar ƙararrawa, domin hakan ne ke bani dama da ƙarfin gwiwar kawo muku tatsuniyoyi na masu ɗan karen daɗi. Ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Idan labari na ya nemi ku daɗi, ina godiya, ina tare da ku.